jan wuya ta sama. Ka sama tsara. Wannan ka sha hutun ka sarki gabana. Kai kaga sarauniya ta san me rufe wallahi sarki a ganta ita ce wallahi ka san Allah akan waccan isanya wallahi duk wani timi da ya shiga rayuwar mu ni da waccan isanya wallahi sai na ga bayan sa to ai sarki girman ka ne akwai wani abin da kake nema da baka same shi bane ba ka manta ne sarki duk garin nan waye bai san ka ba waye bai san wahalar ka ba sarki ai kamar an yi an gama ne sarki mu karasa ai mun ishu to shikenan sarki za mu je sarki a taimaki sarauniyar sarki gabana sarki ne yake so ku dan magantu ke zilai Allah ki ba mu guri nan a yale ta dabge shikenan na fi so in yi maganar a gabanta a san wannan halin ya ba ta iya bakinta daman surutun tsiya ne kezile daman kina cikin ɗaya daga cikin wa'inda suke mun saf a ma'amulan mu da mero sa ki ɗaya zile ke ce kawan mero ta jiki wadda kuke daga shayi tare amma wallahi Allah da a ce ba kawarta ba ce ke zile ki fita daga cikin idona kina samun na jiyamu wallahi azimu zile ba da ban kawan mai raba ce ke wallahi da sai na saki adu ba wai ya wuce wai sarki ko yanzu ka ce wallahi ka bakin zauren su zan yi kata haba mai ro mere a kiyan gudu na ne kin san duyar kaudin nan namu ba wata isanya da na wada da ita kamar ki ya wuce bero zan so ki fanta min kalmar da zan ji sanyi a zuciyata ni ma in san namiji ne kaman kowa ko ba haka ba dabge haka yake mara sarki sai dai sarki ka dinga dan tattausa dan kalaman naka dan naga ta yan yarinya yanzu ba ta gama sakin jiki da ya ne ba kai Maryamu da zo wuce sarki wannan ma ya fito Alaikum salam. Yaya ka dawo? Wallahi. Sannu da zuwa. Sannu. Kina nan kina ta wallahi ya karatu nake. Allah. Allah. Ina mamun kuma? Tana ciki. Ko bacci take ne? Tun da zuwa da shiga. To ka ma ida ke. Eh. Ka dawo ne? Na dawo wallahi. A'a. Ai na da dama bacci kike. A'a, a zaune nake wallahi ina dan ninke. To, gaskiya ne. To ta dauko maka abincin ka. To, dan koyin wa nake ji. Eh, dauko ni. Yawo. Sai ka katse ko? Sai ta mai. Ya da abinci. Yawwa ya na manta ma ban gaya ma ba. An ce mu kawo kuɗin littattafai malam zai zo mana da su makaranta. Kuɗin littattafai kuma? Kai, Hamida, kullum a cikin kuɗin littattafai ake? To yaya? Ni ba alama fa karatun nan ma ni ban ga alama kina yin sa wallahi. Kai, yaya ba na karatu kuma zan zo ta ɗaya? Ka ji fa. Na ga alama. To amma dai nawa ne kuɗin? Wallahi yaya na manta sai na tambayo. Kin ga alamar ba ki rike komai a kwakwalwarki kenan. Kai fa in ka tashi magana kawai faɗa min kake ba na rike komai kullum fa a karatu nake. To, na ji. Na yarda. Jiya ma fa Coca-Cola ka siyo min kuma ka ce wani ba na karatu. Gaskiya ne. Gobe ma haffanta zan siyo. Allah ku har kuwa da Allah ya ruwa da gangara. Za ki ga ruwa da gangara kuwa. Hamida, ai ko gara ki maza ki mammatse mana yan kayan nan namu. Kin gaji, kin gaba kayan nan. Ga su nan fa a bayan ki. Ai ko haka za ki dage ki matse su wallahi. A'a, Ibrahim. Wallahi. Ke da Allah karɓi wannan kayan ki dan wanke musu. Ni ba zan wanke. Ke karɓi kayan ki dan wanke musu. Ni ba na wanke.
Wannan kayan na wannan. Kai ba ka yayi da shi ba. Kin ga Hamida ya hakuri ka fiki wanke masa ai yayin ki ne. Ka ci sa umma ta kanke. Kawo ni na dan cikin. Na ci sa'a ko kin ci sa'a. Ai dole ki wanke kayan nan da. Au, umma kin ji ba abin da yake. A kar ki damu ai wannan da za a je a da lafiya. Wallahi umma ba dan da yake ba ran wanke kaya. Kar ki da ai ba ku wani ba wani ba ne. Ai wai. Okay. Wa alaikum salam. Ibrahim, Barka ne. ka dawo? Na dawo wallahi. An wani lafiya. Masha Allah, alhamdulillah ya gida. Ya aikin. Alhamdulillah. To dama karka tafi dan zauna sosai saboda za mu magana. Wato ina tunanin wannan mutumin nan mun goma malam Jafar. To ka san tun zuwan da kuka yi ko muka yi da shi bai zo ba mu ba mu je ba. Kuma babu wani labari akan yana nan lafiya me yake aka ba mu ji. Saboda haka nake so yanzu tun da gobe na san hutu kake ciki har zuwa jibi ko yawwa to ka daure ka samu ka binciko ka gani shin yana nan lafiya yana nan da ransa to in yana nan lafiya lau da ransa to alhamdulillah sai ka ce ina gaida shi mun yi rashin sa ne kwana da kwanaki shi yasa na kure ka Ba magana ba. Insha Allah tunda yanzu kaga ayyuka sun ƙara rabu. Gobe da jibi dama ba zan fita ba. So in ya so ko jibin ne sai in shiga sai mu. Allah ya sa. Yawa. An shiga. to shi ke Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. An taso? Mai na wani. Lafiya dalo. Au, kai ba za ka an samu sallaman ba. Mutum da umma ta amsa ba shikenan ba da gida aikin da nake ba. Dan umma ta amsa shine kai ba za ka amsa ba. To ba gida aikin da nake ba. Wannan ma wace irin rubuta ce wannan. Da gani ma an san ba ka iya ba. Na ji dai. Da iya. Ka bari in goge ma. Wa nan ba ta goge mu. Ke din kawai ki zo ki gwalgwala mu. Au da walwale nake. Wallahi dan ka san na fi ka iyawa ne da baka san na fi ka iyawa ai da ka ban na goge ka gani. Kuma kin ji yarinyar nan ko? A wannan ai ban san ku ne. Yara, ya magana tafiyar mu gobe. Tafiyar mu kuma tafiya tare. Ina yin tafiyar mu gobe ke zan je? Kai kuma ki ji wai tafiyarsa. Wallahi tare za mu je. Abin ba ki sa. A to saboda kamata ya yi kuje ta ko? Tana zuwa makaranta fa. Ta yaya zan tafi da ita? Albishirin ki umma. Na karɓo permission ma makaranta zan je. Kuma an yadda zan je sai ka ce ba za ka tafi da ni ba? Shikenan ma. Tunda an ba ta izini to me ya rage kuma sai ku je ku. Ni wallahi ba na son tafiya da yarinyar. Dan zan je makama ma in tafi da kai zaka wani ce ba ka son tafiya da ni. Taimaka min ma zaki. Taimaka ma zan. To da Allah ka ki taimaka min. Ka dai bari in taimaka. Da Allah ka tafi da ni wallahi makaranta an bari ni tafi. To na ji. Ni ma fara na wanda nake so in sa ko za a dangane ne mun. Aiki ya ƙaru. Aji sun yi dan kwanan ma kawai da abubuwa. Kuma ki ba shi har da rigan ai ce ya iya guga. Ai ba ta abin da Kin na ruwanki. Me sa ido go? Saboda dai ka samu aiki ne ko ka bani na huta. dan kwanan kawai za a tafi. Yasa da duk wani su ne ma ko wajen shi. Kana ciki. ke wai kira ina ne kawai fa za ku tafi kuma kin san garin nan da nisa ba na son ku zo sai kun rana kuna tafiyar da ni A wasu mutane suke da yarinyar. Kai wallahi ka cika gaggawa duk kai ne ka sa ba ma gaba ya shafa ishe ni haka ya ishe ni abinda nake so da kai ka gani ban samu damar zuwa wataƙila su a nan su ba za su ji daɗi idan ka je ka faɗa musu cewa ina gaida su sosai sosai kuma waɗansu abubuwa ne suka tare ni su ne suka hana ni ba amma duk lokacin da Allah ya sa abubuwan nan suka yi sauƙi ka gane zan ji Kowa da To umma cikin gaggawa sai ka Ya na tashi. ganki aka kuma ina da
To ba kai ka ruda ne ba? Wani kike kwana biyu ba na gani ki. Zalan ko da ke kika koyi ta ne dan na san duk inda kuke kuna tare. Ai da ka faɗa min haka mu na da Ka ake san kawa da kawa. Ban sani ba ko yake boye ta ba ma samun dama gani. Wai wannan yaron shi ne yake kula budurwar mai gida. Bari zan je in gaya mai. Dabge sarki waye a batun kayan nan da a ga magana yace zai kawo. To ai mun ajiye magana za mu haɗu da shi a bayan rayuwa. A nan za mu karɓi kayan sarki. Ni gurin lanton ma nake so. Har ka ba a aiko ka. Allah ta mutu sarki da bana. Ai yaya rayuwarka da zazu ne. Ni na da su masu samu a lalle ne ma. Ni sanyar ka sai ka zo neman na maliya. Naga shaho ya kawo mata shawagi don har ya jiyo kamcinta ma. Kai wani ɗan kasa da shawo ne yake ƙoƙarin miƙa tufani gidan sadaka. Ya ɗauka ko bai ɗauka ba? A'a yana dab da ya ɗauka dai. Domin ko har ya kai faratansa a kai. Ai sarki mu gaggauta kai makara tun kafin lokaci fa ya sace mu. Sai mu kada kowa sarki da bana abin da kace. Kai in ga guntuwar ana buɗa ne mai gida. Zaba da duka sama. Baura. Ai ba ni ke koye ta ba. Gidan asuwarka za ka kai mata ruwan? Kai dan tani baka san shinge na aske ke da tsaro ba kake kokarin budewa ka shiga Merona sarauniyan mata kakki na kura ruwan ki tuware Dan Allah kai hakuri saka mai wani abu. Mero Kai hakuri. ba na yin hukunci a gaban ki zuba shine dai wannan gayan sarki ya za kai Action. Dale ta dabge. Dale ta. Kenan sarki. A gabanta nake so in yi magana. Daman Allah tsino iyayen wanda ya ƙara kira na ana shi wallahi. Baba ta bace a shi. Data ta bude. To gaje. Allah ashe baba ta bace. Ngo na sa ta je. Ta jirgin taji. A'a, kyale ta dabge. Na fi so ne. Na hau karantar mai. Red ne zo na ka inda koma kan. Jamrolin. Action. A'a. Yale ta dabge. Shikenan. Na fi so in yi maganar a gabanta. A san wannan ya ba ta iya bakinta. Daman Surutun tsiya ne. Kezile. Daman kina cikin ɗaya daga cikin wa'inda suke mun saf-saf a ma'amulan mu da Mero. Sa ki ɗaya zile. Ke ce kawan Mero ta jiki wadda kuke daga shayi tare. Amma wallahi Allah da a ce ba kawarta bace ke zile ki fita daga cikin idona kina samun na jiyamu. Wallahi azimu zile ba daban kawan Mero bace ke. Wallahi da sai na sa ki ado ba wai. Ya wuce wai sarki ko yanzu ka ce wallahi har bakin zauren su zan mika ta Allah. Za ka dora ka ce. Ka gane? Ka ringa gaya min. Yawwa. Ina ƙara faɗa kan morar ta suka kenan. Ƙarar Action. Gimbiya Allah ya taimaki Gimbiya. Sarki ne yake so ku dan magance shi. Allah ya taimaki sarauniyar mai sarki jabana. Allah ya taimaki sarauniyar sarki da bana. sai an ci Allah ya taimaki sarauniyar sarki da bana. Sarki ne yake so ku dan magantu. Ke zilai Allah ki ba mu guri nan da Allah. Hai dabge. Yaleta na fi so in daga shayin a gabanta. Daman ta ne mun saf-saf.
halin kifaye ne da ita. Sarki ba ta iya bakin tafi wannan yarinyar. Ta tsaya a wajen zan yi karatun a gabanta. Sai ta yadda. In pick up. In so nake kama shi. A kyale ta dabge. Na fi so na yi magana a gabanta. Dama tana ɗaya daga cikin waɗanda suke mun saf-saf. Zan kama shi. Kyale pick up. Ke zilai. Wallahi ki fita daga ido na. Ba zai yawa ba. Ina son ke. Da Allah ku bani bid ba bid nake kawo ni dalili na. A dabge kyale ta. Na fi so na yi magana a gabanta. Dama tana ɗaya daga cikin wanda suke mun saf-saf akan mai. Ke zilai. Ki fita daga ido na. Sari ki ɗaya. Ke ce babban ƙawon mu. Da ba haka ba. Ewa idan kika ci gaba da samun najiya mu. Sai na saki ado. Ba matsala. Action. Kai! Ka gane ni? Sarki duk garin nan waye bai san ka ba. Sarki jabana da wallahi ina maka. Kai yanzu ka san duk wanda ya shigo shi gibata bare bako ka bar shi yazo yana ban ruwa a lambuna. To sarki mi kake so yanzu maka fi sabilillah kai Ibrahim kai hakuri zan je in bashi hakuri in ce rabon maka da mai ranka. Sakon ya mini umma ke zib. Ya mini umma ke zibila. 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 Ya mini umma ke zibila.